saboda ka wannan shiri ne aka yi domin a sa mutane cikin halin kakani kai domin su juya su ce kai zaben ma kar ai ko kuma in ma za a yi mun ba za mu zabi wannan tsinanniyan gwamnati ba da ce mana haka shiri ne wasu afadan shugaban kasa suka fito da shi domin suna da dan shugaban kasan su da suke so ya gaji Buhari muka ce ba mu yadda ba suna da yan takaran su a jihohi basu ci zabe ba shine suka fito da wannan kuma suna amfani da sunan shi baba Buhari suna gaya ma gwamnatin Central Bank godi emefele yi wannan abu kuma da gangan ne dan a wahal da mutane to ba mu ankara ba a gaskiya sai da abun muka ga ya kai wani iri sai sa muka yi sauri muka je wurin shugaban kasa muka ce ga fa abin da ke faruwa yace a'a wannan abu shi ga dalilin shi baya son wasu barayi da suka saci kudi su gudu da kudin su so kafin ya bar gwamnati sai ya tabbatar ko su fito da kudin su fade ina suka samu ko kuma kudin ya zama bai da wani amfani gare shi shi niyyar sa kenan abin da suka sayar mishi kenan amma niyyar sa daban agendas daban to muka nuna mishi haka da bai yadda ba amma daga baya shi kanshi ya fara fahimta cewa da wadaki ko ramiya domin yaya za a yi a ce za a canza kudi tun watan October aka ce za a canza kudi na farko fadan wannan zai sa mutane su fara dardar da kudin ma da ke hannunsu na biyu tun watan October ba a fito da sabon kudin nan ba sai watan January kuma aka fito da shi bai isa ba domin an karbi kudin mutane Central Bank suka fada sun karbi kudi daga hannunku yan kasuwa da attajire da sauransu sun karbi kudi fiye da naira trillion 2 amma nawa suka buga naira billion 300 kaman ka karbi naira 9 ne daga hannun mutum kace kai naira 1 kai kake da shi ka bashi yaya za a yi a samu kasuwanci ya ci gaba yaya za a yi a zauna lafiya amma ba zaman lafiya suke so ba su suke a tayar da hankali don ba su san a zaben nan ko kuma in ma za a yi zaben talakawa su ce APC gwamnatin Buhari ta taka musu wannan kunci su zabi daya jam'iyyar tsarin kenan to da muka gane muka nuna ma shugaban kasa haka a yau din nan 12:30